hana gare datti da alfaharin talaka. Baba Buhari dodar. One title 10. Baba Buhari dodar. Su kuma 10 title azas. Baba Buhari dodar. Mun ci zaben. Baba Buhari dodar. Buhari ya ci zabe. Baba Buhari dodar. Sai baba. Sai baba. Baba Buhari dodar. Su jangwala kwada na kar. Buhari dodar. Kula yayi bi babu wanwar. Buhari dodar. Zama wani sakwata an yi santir. Buhari dodar. Babu wan kuma ba kantir. Buhari Su dodar. kola an gaza kulhu wallahu. Buhari dodar. Su kola an fadi. Baba Buhari Ga dodar. atika ta tara badin bir. Baba Buhari dodar. Buhari ya ci zabe. Baba